ni ma kai nake so. Mai suna kai nake so, angona kai nake so, abin ƙauna kai nake so, ruwan jikina kai nake so, sahibina kai nake so, sangalina kai nake so, ruwan idona kai nake so, kai nake so, ni dai kai nake so, a'a kai nake so. Yar budurwa kai nake so, kyakkyawa kai nake so, son kowa kai nake so, yar baiwa kai nake so, abin yabawa kai nake so, yan zamo gawata kai nake so, walwalata kai nake so, gimbiyata